Maryam gimbiya farar mace mai kyau da kwalliya Maryam. Maryam gimbiya shigarki tana ɗauke hankali, mai kyau da tarbiya Maryam ta zarce fandari. Babbar sarauniya Maryam me zaki ce da ni? So na wahal da ni Maryam, juyo da tallafi Maryam. Na baki zuciya ke ce me son kula da ni, ko da cikin ɗari ke ce kwantar da hankali. Ke ce uwa gurin 'ya'yanmu mai son farin ciki. In na rasa ki ne Maryam zan shiga garari Maryam. Baki an yaƙi mai tada hankali, mai tarbiya 'yar makaranta Maryam baɗi. Tamkar baturiya Maryam wallahi na tafi, inda a san ki ne Maryam waza ya ja da ni Maryam. Takunta ma kaɗai shi ke sanya da murmushi. Babbar sarauniya Maryam mai tarbiyar abi, kyan ɓata lokaci Maryam ta nemi ilimi. Ba ta da izgili Maryam inda aso tana Maryam. Mai so na gaskiya Maryam, so na wahal da ni. So ya kamata kai mini ɗauki don kada da je tsare. Ta bata lokaci Maryam ba ta da izgili, so ya yi sanya raina ƙuna Maryam, kula da ni Maryam. Mun sha ƙuni da Maryama ta bar ƙasar kuje, ƙarshe wayar ta ba ta aiki na shiga garare. Balle a ɓangaren sadarwa ba ta ta'ammali, so ya zamo mini ciwo ya zanda rayuwa Maryam. Balle a ɓangare na jaridu na kasa jinta ne, har hotunanta sun gaza aiki Maryam ta tafi. Ƙarshe wayar ta ma Maryam ta shiga garare. Ke za ki so da ni Maryam, in kin kabar ni zan shiga rami. Ƙarshe ina cikin barci hotonta ne gani, Maryam sai da ke bani kulawa a lokaci. Ina rasa ki ne Maryam zan shiga garare. Wallahi sai da ke Maryam, so na wahal gane Maryam. Ƙarshe ina cikin barcin nan firgit na tashi ne, Maryam na dinga zance ni kon na shiga ɗimuwa. Na kasa zautuwa Maryam zancen ta koyina, na kasa gane kaina ni kam ya zan da rayuwa Maryam. Ƙarshe ake kira na Maryam ta zo ƙasar kuje, su ma wa'anda ke tikira na ba sa da tabbaci. Ƙarshe wa'anda ke hangenta ba ita ce baje. Maryam ta yi daban a cikin su ta ɓata lokaci Maryam. Na je gurin ta neman gana na ce saninki ne, ƙarshe ita wannan ɗin matar ai soja ce kuje. Muna zaune da ita kuma sai sun zo a lokaci, kafin ka ce mai auwal ya arta kare.